Shinko on the mix. Abubakar Shinkon waka. Aisha ce amarya, makin ado kwalliya, biya ta kasaita ce, shakin kai zinariya, kyakkyawar da ya mace, an riga da an tantance, giwar mata, sauran mata kuka kawace, ke ɗin ta daban ce, amarya. An yi miki shaida kina da kyan tarbiyya, mukin ado ga tsafta, amarya kin iya kwalliya. Ishe ke ce amarya, ishe ke ce amarya. Shu'aib Abubakar angwanki, ishe ke ce amarya. Ishe ke ce amarya, Shu'aib Abubakar angwanki. DJ Uncle angwanki, soyayya, bugun masoya koyaushe su ga ranar aure. Babban soya cikacin gidansu za su tare, wuya da daɗi komai ɗaci dole su jure. Zama na aure ibada ne, rayuwar aure ibada ne. Hakan ne ku damke mana sai ku damke juna. Ishe ke ce amarya, Abubakar angwanki, DJ Uncle angwanki, soyayya. Shu'aib Abubakar ango, ishe ke ce amarya, gare ta ka zama majigo, ƙauna kurin gamsaya. Wai na soyayya akwai daɗi, ku kalli ango da amarya. Ishe kin yi dacen ango, ishe kin yi dacen ango, ishe kin dace. Shu'aib Abubakar kai dace, kauna kai ku kauce, yar shawara ce ta kai ce. Ku damke juna dama da abin da ce ko ce. Yana da soyayya tun fari juna kun amince, zama na soyayya mai daɗi hakan ko kasance. In ya baki kauna ke ki ba shi soyayya, in ya baki soyayya ki ba shi kauna. Ishe ke ce amarya, ishe ke ce amarya. Abubakar angwanki, DJ Uncle angwanki, soyayya. Abubakar Shinkon waka 070-67-88-36-57. Shinko Multimedia.